kuɗi ne masu yawa wanda suka kai miliyar 56 su ne aka ware aka sayo kayayyakin amfani na sojoji irin bindigogi da kuma wasu makamai masu amfani sosai ga jami'an tsaro wanda ƙasar Nijar ta yi cufane na wannan kayayyakin aiki na sojoji daga ƙasar China. An sayo kayayyakin daga can ƙasar China a yau aka gabatar da su ga manema labarai wanda al'ummar ƙasa za su sani kuma za su tabbatar da cewa lalle ana shirye-shirye na musamman domin kare rayukansu ga su 'yan ƙasa. Minista na tsaron ƙasa Alkasim Hindatu ya yi jawabi lokacin da suka amshi kayayyakin daga ƙasar China. Sun ce an amshi kayayyaki ne irin na zamani masu inganci sosai da sosai irin na zamani wanda za a raba ma al'ummar ƙasa domin su yi amfani da su wato jami'an tsaro domin magance matsalolin tsaro da ake fama da su a wasu sansanni na ƙasar ta Nijar wanda suke da iyaka da ƙasashe irin Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashe. Wannan kayayyakin aikin za a raba su a wurare wanda ya kamata da kuma sanya ido sosai da sosai wajen raba su domin tabbatar da cewa an kai su inda ya kamata a kai su domin a yi amfani da su. An gabatar da wannan kayayyaki a gaban manyan ƙasa irin ministoci na ƙasa da kuma general na tsaro ƙasa gabaki ɗaya aka haɗa taro na musamman domin tabbatarwa da kuma kowanne ya gani abubuwan da aka siyo kafin nan kuma za a rarraba su. Kamar yadda kuke gani ana gabatar da kayayyakin ne ga ministan tsaro Alkasim Hindatu wanda a yanzu ya gani da irin shi ne ma kuma ya jagoranci wannan taron na buɗe wannan kayayyaki. So muna godiya da bibiyar da ake mana Nijar TV Podcast, a yi mutuna mana subscribe da ƙararrawar sana'a.